saboda haka 'yan mata da ba su yi aure ba da zawarawa daga cikinku, idan ba zawari ya zo ko saurayi ya zo ki tambaye shi, yi ya gama rawan kan me yasa kake so na, da gaske ne a yawancin mata suna wannan tambayar, amma amsan da suke so a basu ba amsan kirki bane, amsan banza ne. Idan mace ta namiji wannan tambayar a wannan zamanin, abinda kuke tsammanin ya gaya muku shine ina son ki saboda ban taba ganin wata ɗaya da nake so a duniya kamar ki. Wannan magana da ya gaya miki ƙarya yake gaya miki. Kuma ina son ki san da ban taba yi mota a duniya ba, wannan magana ƙarya ne. Ya gama tsalla duka ya gaya miki me yasa yake son ki. To abu ukun na kike zamanin jiya wurin shi, ina son ki, ina ƙaunar ki, kuma ina tausayin ki. Waɗannan suke rike da igiyan aure gam, ba sa saki. Amma sha'awa wannan yana saki. Idan ba hatsari, ba karambau, ba komai, akwai tsufa ko babu. Idan mace ta tsufa, kun taɓa ganin mace ya shekara 40 ko 45 nuna ta zai yiwu? Ku yi haƙuri, magana gaskiya ne. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Kun taɓa ganin yan shekara 45 ko 50 fuskanta bai tamushe ba? Na rantsi da Allah, ba mai ba fauda ba. Ki shiga drum ɗin fauda ki fito. In kika kai shekara 45 sai kin kai matsayin da kina shafa faudar yana fita da kanshi. Duk wani abin da kike takama da shi shekara 40, 45, 47 zuwa 50 to kin yi ritaya. Mata ba maza bane, daga nan kin yi ritaya. Abin da zai zaunar da ke a gidan auren nan shine kauna da tausayi da soyayya. Shine sai ki ga namiji ya gaya ma mace, kamar yadda manzon Allah ya gaya mana na Aisha akan nana Khadija, ita kin ga wannan tsohuwar matan ki ya tara da ita, kin ga bata duniya, a bata nan din, a bata nan tana kabari, matsayinta ya wuce matsayin ku dukan a wurin manzon Allah. Yace ku kiyaye. To don haka ki rika roƙon Allah, kina addu'a in kika yi sallah, Allah ka sa mijina son da yake mun ba son shawa bane kawai, ya zama akwai kauna, akwai tausayi, sannan akwai soyayya. Macen da ta samu wannan a gidan aure, ina muku rantsuwa da Allah, tsinkewan igiyan aurenta abu ne mai wahala. Amma da kin ji miji ya fara cewa yau in na sake ki ina da kuɗin da zan iya auro irin ki guda 4, to dama babu tausayi, babu kauna ne. To a wannan bangaren haka ke ma ake so ki zamo. Mijin da Allah ya haɗa ki da shi, ki rufe idanki, kar ki kalli kowa sai shi, da munin shi, da baƙin shi, da rashin fasalin shi, da rashin dacewan shi a cikin sauran mazaje. Ba da shi ne mijinki ba, to rumtse idanki, ba ki kallon kowa sai shi, shine rabonki. Ke ma ki rika jin cewa a ranki duk abin da ya faru da shi wallahi zan yi zama da shi ko menene. Kuma gaya muku gaskiya, wallahi mata kun fi maza alƙawari a wannan janibi. Wallahi kun fi mu alƙawari anan. Allah ya saka muku da alkhairi, ƙara muku imani. Mace in dai na ƙasa ne na duniya, ban san na ƙasan da bai samu wani ɗa namiji ko matan shi ta zauna da shi ba. Mace ne tana gidan mijinta, sun yi aure tana shekara 18, ya samu laluran shekaran ta 22, ‘ya'yansu 2 a duniya, kuma laluran da ya samu an ce ba zai taɓa iya kusantar mace har abada. Ba zai taɓa iya kusantar mace ba har abada. Shekaran ta 23, ‘ya'yansu 2, sai ya kira ta ba ta zabi, ya ce kin ji abin da bincike ya nuna, kuma ni a jikina ina jin alamu ba zan iya ba. Saboda haka kina da ƙuruciya, yanzu ne ma kike ganiyan shekarunki na bukatan da namiji, da haka zan sake ki, zan kyautata miki, ki je ki auri wani ɗa namiji,
'ya'yan da muka samu Allah ya sanya musu albarka. Dan bakin wannan matan ta ce ta rantsi da Allah idan Allah zai mishi tsawon kwana ya mata tsawon kwana a duniya su shekarar 100 nan gaba za ta iya zama da shi a haka tana kula da shi. Kuma abin da ya faru kenan, iyayenta sun yi juyin duniya, ta ce wallahi ta hakura ba dai damuwa saboda ita bace suka ce ta ce karku damu, zan tsare mutunci na, zan kame kaina, kuma zan ci gaba da zama da shi har Allah madaukakin sarki ya amshi rayuwarmu. Sai dai in shi ne ya gaba zai iya ba, in ya tsare mun to wannan kuma sai in kama gabana. Har yanzu suna tare. Miji nawa ne zai kamu da lalura wanda bai iya tashi sai dai a ɗaga shi, bai iya tsayuwa, a nan zai yi kashi, a nan zai yi fitsari, amma matan nan yan uwan shi ma na jini mata ba su iya kula da shi, amma ita tana gidan ba za ta ce na gaji a sake ni ba. Namiji nawa ne matar shi za ta samu laluran da za ta yi kashi ta yi fitsari a kwance sai an ɗaga ta ya ci gaba da zama da ita, yana wanke mata kashi, yana sa mata pampers, yana kula da ita, bai sake ta ba. Namiji nawa ne? So da haka wannan kyakkyawan manufa mata a fahimta na sun fi maza. To matsa kuma kuna roƙon Allah wacce take gidan miji ki dage da addu'a. Allah ya sa san da mijinki yake miki ba so ne na sha'awa ba, ya zama so na tausayi, na ƙauna, na soyayya, duka uku ki hada. Idan kika hada guda uku, na farko zai iya bayyana miki soyayya a gaban kowa, zai iya bayyana cewa ina son ki. Idan ƙauna kuma ya shigo ciki, duk wautan da kika mishi zai iya jurewa. Koran shi ya baci, zaki ji bai zagin ki, zaki ga baya dukan ki, zaki ga baya tozarta ki a gaban jama'a. Ƙauna kenan. Tausayi in ya shigo ciki kuma, duk na kasan da kika samu a duniya to sai dai ƙara matso da ke kusa da shi, amma ba ya nisa kusa da shi ba. Jama'an gane wannan ko?